waɗannan tsare-tsare don muna da su. Amma dai abin da yasa yanzu muna son mu ɗauki bayanai kamar da ni bayani farko, mu ɗauki bayanai ina na masana'antun nan ga suke, suwa na adda niyya ta gaskiya da gaskiya. In kamfanin ka durƙushe, mi adalin da yasa ya durƙushe. Sannan yin haɗaka tsakanin kamfani A da kamfani B ba illa na ba. Akwai sole business man wanda ya zama mutum gudana da kila daga shi sai ɗaya ne suna ɗaika wannan kasuwancin, irin kasuwanci na da wanda an ka sani. Sannan kuma akwai abin da aka ce ma kuma partnership business wanda ya zan za a yi haɗaka tsakanin A, B, C su to su haɗa su yi kamfani domin kila jarin su bai yasa, amma in sun ka haɗa za su yi babban kamfani wanda ya zan za su zo duro materials ɗanyen hajar da aka bukata za su suna iso ta, suna da ƙarin da suka iso ta, su to su sarrafa ta, su samar da ma mutane aikin yi, a samu revenue, wani ta samu revenue, sannan kuma a ga cewa an samu ci gaba cikin wannan jiha. Misali kamar mu nan cikin jihar Sokoto, a ga cewa an samu ci gaba cikin jihar Sokoto. Akwai ma tunanin da a gare mu wanda ya zan gaskiya kila zuwa nan gaba za mu bayyana shi. Tunanin shine muna son yanzu duk wasu kamfuna da aka son a ƙara asasawa nan gaba, muna son mu haɗa gwiwa tsakanin mu da majalisar dokoki ta jihar Sokoto domin ta yi wata doka wadda ya zanta tanadi doka in ka aikata kaza na ba daidai ba laihina, aikata kaza ba daidai na ba laihina, aikata kaza in laihina. Sannan kuma sai ya zan ga punishment da an kai prescribing wanda ya zan wanda duk ya aikata haka nan ma'aikacin da akila an mai kuɗi ya samu kuɗi ne baka san wanda ya samu kuɗi ne ba, ya to ya kawo su ya bude kamfani ya ɗauko ka ya ce kai a general manager, wannan ga su kuma su ma'aikata masu production masu kaza, masu so raw material masu kaza, masu kula da quality production da waye da sauransu, wanda duk ya ci kuɗi ko ya yi ba daidai ba ya yi mismanagement, to dama akwai hukuncin da an ka tanada a kai ne. Kamar yanzu irin kasar China, aika duk ta yi kamfanin ta sai da ta shinhiɗa dokoki da tsare-tsare na kundin tsarin su cewa in ka aikata kaza to laifi na ga hukuncin kuma da an ka tanadar maka. Hakan ga ba ka ganin laifin kowa, don dama mutane sun ka haɗu dama za su tsara maka su, ko su ɗaya ko ba da gwamnati ba, mutane sun ka haɗu sun ka ce su yi kungiya za su tsara maka su abin da aka ce ma dokoki da tsare-tsare. In ka aikata kaza lahina ka aikata, in ka aikata kaza ga hukuncin ka ga abin da za a yi maka. Don haka in hukuncin ne in ka aikata ba daidai ba an kai maka hukunci kaza, ba ya ganin lahin kowa sai dai ga lahin kanka. In an ka ba su ganin lahin kowa sai dai su ga lahin dan su ko kanin su ko dan uwan su don shi aikata ba daidai ba. To wannan tsarin gaskiya shi muka sumaito da shi yanzu, saboda abin da aka fahimta mu ko kuma tunanin mu bisa ga zagayen da muka yi da tattaunawa da muka yi, muna samun bayanai ga mutane daban-daban. Muna ganin cewa ai ko an yi kamfani kila ka ɗauko mutum kasa shi kace ya zo ya zama general manager don ya gudanar da kamfanin nan ya ma management nashi, to za ka ga an zo gida ne ana mai congratulation, barka ana murna. To abin da aka nuhi da languran mina na zai ba mutane don a ce mutumin gashi na yi, to ba kamfuna gaskiya aka wa wannan wasan ba. Shaye-shayen da aka wa kalla an kace ba a wasu masu, to da haka kamfuna suna da nasu tanadi, suna da nasu tsari wanda insha Allah muka so mu hito da su mu haɗa tare da majalisar dokoki da mallamanmu da yan kasuwanmu da stakeholders da kowa da kowa, duk ƙungiyar lauyoyi za mu haɗu tare da su mu yi tattauna da su, mu samu bayanai masu muhimmanci. Su ma masu kamfuna za mu haɗu su mu tattauna mu samu bayanai masu muhimmanci, mi a tanadin da ya kamata a yi. In an kai haka kaza shin tanadin doka na, shin in ka aikata kaza na ba daidai ba, in an kai maka kaza ya yi daidai da tanadin doka ko bai daidai da tanadin doka ba. Za mu tsaftace abin nan. Kamfanin duk wanda ka so ya kafa kamar Nijar Sokoto, za mu yi dokoki mu tsaftace sana'a ta kamfanin ta jihar Sokoto tare da yarda Allah, domin muwa tsara fintin kawo. Na mutumar la honorable da wannan bayani.